Yeah, Tahir ne mawaƙin soyayya ne, na so da zance na ‘yan mata da samari, ku taka lokacin ku ne, ku zo mu yi danse, ku zo mu taka, ku zo mu yi danse, abu ku zo mu yi danse, lokacin ku ne yayi lokaci. Samari da ‘yan mata ku zo mu yi danse, samarin ‘yan matan haba ‘yan samari ku zo mu yi danse, lokacin mu ne yi ba mutum na wani, haba ‘yan mata da samari ku zo mu yi danse, ku zo mu yi danse, haba ‘yan mata, haba na ce ni haka ku yi haka ‘yan mata. Ni haka ni haka ku haka haba ‘yan mata da samari ku zo mu yi danse, lokaci ne yayi lokaci. Haba ‘yan mata da samari ku zo mu danse, ‘yan mata da samari lokacin mu ne, dole mu taka kar ku shi shakka wani da wance, dan lokaci ne yayi ko dole mu taka rawar mu, kar ku ji kunya ku taka ne, ku taka lokacin ku ne, ku taka rawar ku ko lokacin ku ne, ku taka rawar ku. Ni dai na taka rawata kun gani ina taka, Tahir na taka rawata, lokaci na ne ku to mu taka rawar mu, kar ku ji shakka lokacin ku ne, Tahir mawaƙin ne yau na kuɗa muku gangata na sa na rawa ni haka. Haba ‘yan mata da samari ku zo mu yi danse, ‘yan mata da samari lokacin mu ne, ku zo mu yi danse, haba ‘yan mata da samari ko lokacin mu ne, ku zo mu yi danse, haba ‘yan mata da samari ko lokacin mu ne, ku zo mu yi danse, ‘yan mata. Yeah, Tahir ne mawaƙin soyayya ne, na so da zance na ‘yan mata da samari ku taka lokacin ku ne, ku zo mu yi danse, ku zo mu taka.